taƙaitacce, ingantacce kuma babu ɓata lokaci. Kichima Vibes, ku subscribe. Malika, ya kika sa shot nika? Malika, ya kika sa shot nika? Sunanta Malika, ana kiranta da Sweet Malika, wato mai mugun kyau wanda aka ce ba a taɓa mai kyanta ba a Kannywood. 442 ne ya kawo ta ƙasar Najeriya domin sun fara waƙa tare. Ta ji komai ta ji bagas. Malika, ina kika je? Ya kika bartawa? Ya kika zo Agadas? To ya kika zo Naija? Malika, ina kika je? Ya kika bartawa? Ya kika zo Agadas? To ya kika zo Naija? Ko me za su ce dai su ce daidai da su ne halinsu suke gwadawa. Inda ya kasance kenan da Sweet Malika, amma ku da gaske ne shin ba a taɓa mai kyanta ba? Kuma an taɓa yi, muna buƙatar ku commenting kuna tare da Kichima Vibes, ku subscribe mun gode.